Assalamu alaikum friends. A yau insha Allahu zan nuna muku hanyar da za ku bi ku sai data a layinku na MTN mai sauƙi wacce tafi kowacce sauƙi. Duba da yanayin da muke ciki a yanzu na tsadar data da muka shiga, wanda mukan sayi data 1 gig akan naira 700, 800, wani ma har naira 1000 kam akan sayi data 1 giga. To a yau akwai simple way da zan nuna muku duk mai amfani da layin MTN zai iya gwadawa domin ya sayi wannan datar. Tana da matuƙar araha, tana kuma da matuƙar sauƙi. Za ka sayi data 4 gig akan naira 700, ka sayi 5 gig akan naira 800. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi ku sayi wannan data. Idan har a TikTok kake kallon wannan bidiyon nawa, ina so da Allah ka danna min liking sannan ka yi following ɗina. Idan kuma a YouTube channel ne, to da Allah ka danna mana subscribing sannan ka yi liking. To da farko dai za ka shiga line code ɗinka na cikin wayanka, sai ka danna *121# sai ka tura a layinka na MTN. Idan ka tura zai nuno maka zaɓi kamar haka guda 4. Akwai Top Deal to Me, akwai Data for Me, akwai BAS for Me, akwai kuma Smart Data. To kowanne za ka yi amfani da shi a nan domin ka sayi datar da kake so. Amma dai na farko bari mu fara da wannan na biyun, Data for Me, ku ga yadda take. To idan ka shigo Data for Me ɗin nan sun ce za ka samu data 4 gig da kuma mintuna 2 da za ka yi kira kyauta akan naira 1500. To kun ga wannan ma tana da 'yar tsada kenan. To bari mu dawo baya mu gwada BAS for Me ita ko mu gani. Sai ka danna number 3 ka tura. To shi wannan ma ba mu da aka ce za ka iya loda airtime domin ka samu cash. Wannan ba wai tsarin data ba ne shi wannan gaskiya. Bari mu yo back gaba ɗaya. Ka sake danna 121 sai ka koma. To wannan na huɗun shine za ka taɓa Smart Data. Idan ka shiga zai baka zaɓi guda 2, na kwana 7 ko na kwana 30. Idan na kwana 7 ne sai ka danna number 1. To idan ka shigo za ka ga gashi nan ya ce maka 4 gig naira 700, 5 gig naira 800. To duk wacce kake so sai ka danna. Misali sun ce za su caje ka naira 800 sannan za su baka data 5 gig tsawon kwana 7. Domin ka abin nan sai ka danna wannan number ɗin accept shi kenan ka saya. To bari mu yo back. Mu sake yin back. To shi kuma na kwana 30 ɗin nan bari mu duba mu gani wasu kuma suke sayar da ita. Shi kuma gashi nan za ka sayi gig 11 wato 11 gig akan naira 2500. Za ka sayi 13 gig akan naira 3000. To kaga idan ka dawo ka yi lissafi duk gig guda ɗaya, bari mu shiga calculator. Sai mu ce 3000 divided by 13. Kaga duk gig kaga za ka sayi ta akan naira 230 kenan. To wannan data tana da matuƙar sauƙi sosai. Saboda haka friends sai ku iya gwada ta domin ku gane ingancinta, saboda ni da ita nake amfani kuma data tana da inganci sosai da sosai gaskiya.
Allah ya taimaka.